Kadai ka ce mun afakan la ya dawo. Afakan lau? Daura! Dauga. Daura! Malamin dauga. Na rantse da Allah. Abadan Allah ina da kaka take. Kamar ya? Haba kai da muka da kai da sassa ba za mu tafi yanzu ba wajen mutum biyu rage daga ni sai kai fatiran mu ake za mu tafi kanan nan. Kuma ka zo ka wani dan Allah shi ka dauko daga ta wuce. Ai ni na fasa. Da ma iya zariya kawai za mu tsaya. Sina na bi ku. Kamar ya. Na yanzu ba mu sauki a Kano. In juwa ya ga ma tayi mun yi bukin fa mun aje daki a tayin ka. To mu da ba ma iya kawo mai tsada. To a duk wani karamin hotel ko gidan wasa ko gurin yan iska. Yanzu na rantse da Allah kame ake a sako a mota. Ta gidan yari. Juwa yake kaman. Kai Kadai ka ce mun afakan la ya dawo. afakan lau? Daura! Dauga. Daura! Malamin dauga. Na rantse da Allah. Safar shi ne shugaban Hisba. Yanzu duk wani gurin iskanci a Kano. Babu shi. To gaskiya mu tsaya a iya zariyar mu abin da zamu yi. Zai yanzu na shiga kanan nan gemun nan na wallahi an asibiti. Ko yanzu sai dai mu zauna a iya zariyar mu kula da mu iya abin da zamu yi. Dama mu ai mu dama abin da yake kai mu Kano shakatawa ne. Ko ba gaskiya ba? An Kano ta fi karfin iska.